wanne ni da ice ne ya yi kuskure Zariya na zan fama ba kaka sake ka raina Zariya sai ka kai zaka zauna Zariya daga Makka Madina sai Zariya kaf Africa ba kamar Zariya Zariya Madina ce Zariya gidan mu ce kar ku ce mana mun zara ce dan Zariya Madina ce Zariya Madina ce Zariya gidan mu ce kar ku ce mana mun zara ce dan Zariya Madina ce. An haifan a Madina na taso a Madina ne wayo a Madina ne karatu na a Madina gidanmu yana Madina ne suna a Madina baba na a Madina mama na a Madina yan uwana duk a Madina abokai na a Madina ahlul baiti a Madina sai ni jinin Madina ina son Madina Zariyatul Madina ina kishin Madina ka taba ni ka taba Madina kaka sake ka raina Zariya sai ka kai zaka zauna Zariya daga Makka Madina sai Zariya kaf Africa ba kamar Zariya Zariya Madina ce Zariya gidan mu ce kar ku ce mana mun zara ce dan Zariya Madina ce Zariya Madina ce Zariya gidan mu ce kar ku ce mana mun zara ce dan Zariya Madina ce. Daga Madinatul Rasul sai Zariya Madina ta biyi Zariya haka take ko'ina a duniya garin ilimi ne Zariya waliyai zingaya babu masifa Zariya ba annoba Zariya Sharif Yusha'u ma ai ya gaya garin bayin Allah ne inda kun gaggane zama Zariya ai girma ne Zazzau garin sarakai Zazzau garin malamai Zazzau garin jarumai Zazzau garin sadaukai Zazzau ba munafukai kiɗan alibus mazan fama ne fa akai na fito da gaskiyan batun da dole a daukai lamarin haka ne Zariya Madina ce Zariya gidan mu ce kar ku ce mana mun zara ce dan Zariya Madina ce Zariya Madina ce Zariya gidan mu ce kar ku ce mana mun zara ce dan Zariya Madina ce. Zaka zauna a Zariya wallahi kaka sake kare na Zariya. Yara haddara alaji.